Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon da na zo da shi zan yi bayani akan yadda za ku hana a ringa ja muku data da yawa a WhatsApp. So abin da yake faruwa yanzu shine kana sa data a WhatsApp ba kai wani abu da yawa ba sai kaga data ta kare. So akwai abin da ake yi yake hana wannan data ta ringa ja da wuri a WhatsApp ɗinka. Ku yi subscribing channel dina da ba alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na ya zafafa irin waɗannan sun ce. Sannan shi wannan subscription din da za ku yi in kun yi subscribing din ba kuɗi za a ɗaukan muku ba. Kada ka yi tunanin cewa idan kai subscribing za a ɗaukan ma kuɗi, a'a kyauta ne. Don haka ku yi subscribing sannan ku yi sharing din bidiyo na idan kun same shi. To akwai yanda ake yi a WhatsApp ba za a ringa ja ma data sosai ba. Yawancin mutanen mu ba su sani ba sai su bar WhatsApp ɗinsu ya ringa yi musu downloading na hoto na bidiyo na ko wani file ne automatically ba tare da ma suna bukata ba. Sai ka shiga cikin gallery kaga abubuwa sun cika ma waya duk sun maka downloading na WhatsApp. To wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku hana WhatsApp ya ringa muku auto download. Ina fata kun gani. Za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka daga can sama hannun dama ga ɗigo-ɗigo uku sai ka taɓa. Ka shiga setting. Sai ka shiga data and storage usage. So idan kai kasa ga media auto download, idan ka duba akwai when using mobile data, idan kana amfani da data when connected on Wi-Fi ko kuma when roaming. Yayin da kai connecting na Wi-Fi din wani shi ma za a ɗaukan masa wannan, za a mai downloading kai tsaye, za a yi downloading na abin da yake a cikin WhatsApp ɗinka. To na farko dai when using mobile data, kun ga duk waɗannan abubuwan da photos, audio, videos, document yana ticked, ma'ana an yi ticket din shi, to zai mun downloading din shi kai tsaye. Don haka in baka so sai ka ce so in ina amfani da data ba za a mun downloading komai ba, za ku ga gashi no media. Sannan haka shi ma wannan when connected on Wi-Fi, shi ma idan ka yi connecting da Wi-Fi din wani shi ma ka cire. Don haka ne ma nake ba mutane shawara idan wani zai connecting da Wi-Fi ɗinka zai yi wani abu ko bai da data, to ka duba cikin WhatsApp din shi wajen media auto download din nan ka gani idan a tik yake ka ciccike shi, kai on tikin nasa ka ciccire shi. Idan ba haka ba za a jama data daga wayar shi, za a ringa downloading na WhatsApp kai tsaye. Don haka duka wayannan har wayar roaming shi ma duk kai on tikin nashi ya zama no media. So idan kai haka babu wani file ko wani hoto ko wani bidiyo da zai downloading ba tare da kana bukata ba. Idan kana bukata, idan ka je kan hoton da kake so zai baka dama ka yi downloading din shi, sai ka taba ka yi downloading. Wanda baka bukata kuma ba zai maka auto download ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.